saboda haka ita amana tana sa albarka a cikin rayuwa. Akwai malamin da ake kiransa Tahir bin Abdullahi Tabari, ya rasu a hijira ta 450, kamar shekara 995 da suka wuce. Wannan malamin an ce ya fi shekara 100 a duniya, amma kuzarin da yake da shi kamar saurayi. Wata rana ya zabura ya miƙe, sai almajirai suke ce, a ga wata malam girman fa ya kai, wanda ya haura shekara 100 ka ringa tashi a hankali. Zai ce ba ku sani ba ne, jawarihun hafiznaha anil ma'asi fi sigari, ai gaɓuɓɓan namu mun tsare su ba mu saba ma Allah ba muna yara, fa hafizaha Allahu alaina fil kibari, sai Allah ya tsare mana su muna tsufa. Yace ku ne ba ku sani ba. Kaga kenan wato idan dai ka tsare Allah to Allah zai tsare ka. Shine maganan annabi ga Abdullahi bin Abbas, in tahfazillaha yahfazuka, in ka tsare Allah Allah zai tsare ka. Muna roƙon Allah ya tsare mana imani.